a garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV, sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda daga mun sake za ku ji shi. Mun gode, mun gode. Wai na tara kuɗi yarinyar nan ta kwace, ni daga yau ma ba zan ma ƙara yin soyayya ba. Ta sa ni yanzu na dawo wani ɗan bola, na je na nemo amma ta bi ta kwashe. Yanzu gashi ma na makarin madara ma anya ma ba zan je gurin Lami mai ɗan wake ba kuwa. Anya. Soyayya gwandale do, da soyayya gwandale do, da soyayya gwandale do. Lalla ka karena ma mutane wa. Aku ni dai ba tara kuɗi ba ta kwace ba. Bara ka gani, bara raba yazo. Ai yanzu muna nan. Zai zo, yanzu muna nan gurin zai zo. Kuma bara ka gani. Shi na ba wani kuɗi da Soyayya gwandale do, da soyayya gwandale an wahala. Bara raba yazo. Na bashi kuɗi ya bata to kan ma a bata a dawo min da kaya. A dawo ma ban da ko sisi yanzu. S-man KD boy ba, KD boy S-man ya ke ciki ne. Ai nan baka san me ba. Ai a cikin haɗu da kai kamace ko. Na bata kuɗin da baka. ce ma siyo mata kati da na siyo mata ta kira shi ya ga mata kalamu masu daɗi. In ba ka sa kanka a wala ba. Kalamu masu daɗi ga mata. Ba sai ka fito wanda kira ba bai rike. Wai da na kira wayan ka je ka ki dagawa a ran ne ban da waya. Wai da mamma kai ta kira ba. Na nake da waya. Ni na ta ga mata kalamu masu ana dauka kai ne ai. Na ba zai yi. Wace ba kai wani kai ai barawa ka gani. To mun da kuɗi na. Allah ka hakuri wallahi na riga na bata ka ci in bata ne shi yasa na bata. Ba zan ma danyen aiki yanzu ne. Zan koma abin da na bari 2016 ba. Kai hakuri da Allah. Zan yi abin da 2016 da na yi amma yanzu in ba zan dawo da yanzu ma ka kai. Ka ujjan mata ne ba ta yake faruwa. Ba zan ta sasan da kai. Ana muku magana mana kuna wani. Ne malam wallahi wai kai ne ma. Kai ka gode ma Allah ta ka ta zama na zina ya. Ka gode Allah ya ce kawai In ba ta ka ta zama na zina. no. Ya gudu shi wannan miliyan 2 da wani faɗa min shi. Kenan sun talauta ni. Shikenan. Wato ini ku subscribe